Allah ya ce thumma innal ladhina nahazamu sannan waɗanda suka samu karaya ma'ana wa'inda aka karya su ma'ana aka yi nasara da su min hadhal hisni ta wannan ƙofa saru ila hasin ƙulla sai suka tafi wajen hasan ƙulla sunan wuri ne duk dai a Khaibar nan fatabi'ahumul muslimuna to sai musulmai suka biyo su wa hasaruhum thalathata ayyam suka tsare su tsawon kwana uku hatta tas'aba alaihim fatuhu har bude wannan waje ya zamanto ya yi wahala a gare su hasni ƙulla ɗin wa fil yawmin rabi' a rana ta hudu dallahum yahudiyyun ala jadawil al-ma'i wato sai wani bayahude ya nuna musu gulbi na ruwa ya nuna musu gulabe na ruwa an ce gulbi shine ɗan kwari da ruwa zai taru da za a iya a sha a wanka kuma yana da yawa haka kamar yanzu ka je kila ko a daji za ka iya ka samu ɗan wani wuri shi ba za ka ce mai rafi ba amma kuma shi ya fi ɗan rami wanda za a ce a ruwan sama ne ya zo ya ɗan taru ne zai wuce to shi gulbi sai ka samu gulbi wani gulbi haka kamar ya kai faɗin daga harabar masallacin ne zuwa cikin masallaci kaga ruwa ne wanda kai tsaye kaga ba za ka ce mai rafi ba ko kuma ruwa ne da za a iya a sha a yi wanka kuma a bar shi ko shi ake cewa jadwal to shi ne ya ce sai wannan bayahude ya nuna musu wato wasu gulabe na ruwa allati yasqi min hal yahudu waɗanda yahudawa suke shan ruwa a wa'innan gulabe famana'u ha anhum sai suka hana wa'innan yahudawa shan ruwa a wannan wuri fa kharaju sai suka fita daga wurin husnul qullab wa qatalu qitalan shadidan suka yaƙi mai tsanani intaha bi hazimatihim ila husuni shakki wato yaƙin da ya kai ƙarshen karyewarsu har izuwa wato ƙofar shakku ganuwar shakku wadda ake cewa husuni shakki duk ba mun karanta su ba yawwa fatabi'ahumul muslimuna musulmai suka bi su haccan kuma hisnin shakkin wa bada'u bi hisnin ubay suka fara ta hisnin ubay inda husunin shakki ai guda uku ne ko to sai suka fara ta hisnin ubay fa kharaja ahluhu mutan hisnin ubay suka fito ma'ana kofar ubay suka fito wa qatalu qitalan shadidan suka yaƙe su yaƙi mai tsanani ablafi ya abu dijanat al-ansari wanda a wannan yakin wato abu dijana al-ansari ya samu jarabtuwa bala'an hasanan jarabawa kyakkyawa yakin da aka jaraba abu dijana jarabawa kyakkyawa an fahimta? menene jarabawa kyakkyawa? Allah ya jarabce ka akan hanyar alkhairi akan hanyar shi ya jarabce ka jarabawa kyakkyawa an gane? yawwa to hatta tamakkana min dukhulil hisni unwatan ko anwatan wato har dai ya iya samun shiga wato wannan ƙofa an wata ana da ƙarfin tsiya wa wajadal muslimuna fihi afasan kathiran a nan ne fa musulmai suka sami afaf da ca me ake nufi da ca afaf
me ake nufi? Na'am? Menene? Asas da ca kayan gida, tukunya, ludayi, cokali, mara, buta, plate, faranti da sauransu kayan amfani su ne asas. Na'am? Da bambanci. Asas kawai kayan amfanin gida kaɗai ake kira da su. Muciya, maburki, rariyar tankaɗe, faranti, ire-iren waɗannan kayan amfanin gida, tsintsiya da sauransu, su ake cewa asas su kaɗai. Mata kuma zai iya ɗaukan su, zai iya ɗaukan wani abu da ba su ba ma. An gane? Yawwa zai iya ɗaukan wannan, amma asas iya wanda kawai a gida ake amfani da shi, shi yake ɗauka. Kuma amfani wanda yake kullum ana amfani da shi a gida ɗin, to shi asas yake ɗauka. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce tastaqi menene ayan nan take cewa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastaqifunaha yawma dha'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan. Kuna yin kayan ma'aikacin gida min awbariha daga gashin jikin raƙuman wa ash'ariha wa min aswafiha daga suf gashin jikin tumaki wa awbariha da gashin jikin raƙuma ko wa ash'ariha wa awbariha da gashin jikin wannan tsuntsaye wa ash'ariha da gashin jikin raƙuma duk kuna ɗauka kuna yin kayan amfani na ma'aikacin gida. Wannan ayar ban fara fahimtar ma ina ta dosa ba sai da naga jeri na jadawalin abin da ake yi da gashi, sannan na yi mamaki a ga gashi ana sarrafa shi a saƙa yadi da shi gashi, dan ni na yafa mayafin gashi, inda na gane na gashi ne sai da wuta ta ɗiga mishi ina goge shi, da wuta ta ɗiga mishi ina goge shi sai na ji ƙaurin gashi inda ta ƙona. A ji na biyu sai na ga jeri na jadawalin wannan asas ɗin, sai na ga jeri na jadawalin hotunan abin da ake yi da gashi. Ana yin mariƙin wuƙa, ana yin mariƙin cokali, ana yin mariƙin ludayin miya, ana yin mariƙin kwano, ana yin mariƙin tukunya, ana yin mariƙin ɗan kaskon nan mai dogon hannuwa ga wanda za ka ɗora kamar za ka soya indomi, wanda za ka ana amfani da shi. To mariƙin ai za ka ga mariƙin jago, za ka ga shi mariƙin ba roba ba kashi ba, to da gashi ake yin sa. Ka san ai akwai languna ko samiru masu irin wannan ko mariƙin ko, to da gashi ake yin wannan abu. Ka san akwai wasu cokula masu ɗan masagali da za ka ga da amaran da ana yi musu shi, ga ɗan wani dogon abu nan duk ga kunnuwa nan za ka da an sassagale su, ga layin mai yatsu, ga layin mara yatsu, ga layin ƙananu, ga layin wasu ƴan wuƙaƙe ko. Hannunsu ai za ka ga yana yin kama da hannun wannan kaskon ko. Kun natse ko ba ku natse ba? To duk da gashi ake yin su. Da na ga an jero su sai na ce to shi ne abin nufi dama. Saboda haka suka sami kayan amfanin gida da yawa. Wannan kayan amfanin gidan da suka samu da yawa, bayan wannan wa mata'an da kuma sauran kayayyaki, wa ganaman da awaki, an ji da kyau? Yawwa, wa ta'aman da abinci, wa harabal munhazimuna minhu, to wa'inda aka karya ma'ana aka nasara da su daga wannan ƙofa ta hisnu ubay, su ma suka ruga da gudu
ila hisnul bari, suka tafi hisnul bari. Wannan duk sun tsara ne fa, idan nan an ci mu da yaƙi bari mu yi nan mu ɓoye, za mu iya shiga nan mu ɓoye, in nan an ci mu da yaƙi mun san nan za mu tafi. Su kuma musulmai duk inda suka tafi za su bi su, saboda yanzu an riga an ɓalla ƙofar an shigo. Dama inda kes yake da kuma inda haɗarin yake, duk rigima kar a ɓalla ƙofar gari. Sai na Aliyu ya zo ya ɓalle ta, an shiga, kaga yanzu sai abin da hali ya yi. To fatamanna'u bihi ashadda tamanni, suka dinga garkuwa da wannan wato ganuwa matsananciyar garkuwa. Wa kana ahluhu ashaddal yahudi ramyan bin nabli wal hijara, kuma mutanen da ke a hisnul bari wato sun kasance sun fi kowanne yahudawa tsananin iya harbi da kibiya da kuma jifa da dutse. Danko, a sa dutse jikin danko a ja a harbi mutum, suna da ƙwarewa wajen harbi. A sa kyauro jikin kibiya a harba, sun iya harbi sosai, mayaƙa ne ƙwararru wajen abin da ya shafi harbi. An fahimci wannan? Yawwa, saboda haka suna da ƙwarewa wajen wannan sosai. Hatta asaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'dan minhu, har wani abu daga yankin wancan harbin da suke yi, har sai da wani abu ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nasaba almuslimuna alaihi almanjanik, to daga can sai musulmai suka ɗora majaujawa. Fa waqa'a fi qalbi ahlihi ar-ru'b, to mutanen da ke a wannan hisnul bari din sai tsoro ya kama zuciyarsu. Wa harabu minhu min ghairi ana'in shadid, an gane min ghairi ana'in shadid ko, sai su ma suka arce suka gudu, suka bar wannan wato ganuwar ba tare da sun sha wata wahala matsananciya ba, suka yi maza suka gudu. An ji wannan? To fawajada fihi almuslimuna awanil yahudi, a nan fa musulmai suka dinga samun ƙoran yahudawa. An san ƙwarya, to a cikin ƙwarya an san masaki kuma. Ahiya, kai ne daga kana da furfura a kanka, ko duk bogi ta boge ce? Ka san ƙwarya? To masaki fa? La ilaha illallah. Malal ka san masaki? Kaga kai fa ka faɗi tun a tashin farko. Kai kamar shiru kawai. Masakin? To su banta ne. Now? Ya yake? Mara? Kai malam me masaki? Sufanta min shi, sufanta shi. Masaki? Yadda ƙwarya take. Kai ana maganar masu shekaru, a ina ka san shi kai? Ayya. Kai ni an saka ni gani nake kaman kowa yau kaɗan saka ne da wasu ƴan hikimu, ka samu dai kai ya zanto ka ɗan shallake. Masassaki. Masaki aka ce.
kai fa ka kyale wannan magana kaman faranta kai matankaɗi kake so ka ci matankaɗi kake so ka ci shi kake nufi ko ba shi kake nufi ba akwai faifai akwai matankaɗi to duk ba su a kai ka aji magana akushi akwai ƙwarya akwai ƙoƙo akwai masaki shine babbar ƙwarya ƙatuwa wadda in aka gama tuwo to za a bayan an zuba wa kowa malmalar shi a kwano to ai akwai saura da zai yi ragowa a tukunya ko to za a rinka ɗebo shi da ƙoƙo da mara in aka mulmula sai a kwafa cikin wannan ƙatuwar ƙwarya sai ka gan shi malmala a ciki sai a kawo faifai sai a rufe na farko shi masaki yana riƙe zafi har zuwa wani lokaci kula ce ta mutan da yana riƙe zafi zuwa wani lokaci in an gama tuwo da magariba akwai yiwuwar in ka zo kimanin karfe 11 za ka datsi na cikin masaki za ka iya jin shi da zafinsa sai miya ta huce shi bai huce ba ɗaya kenan na biyu shi idan tuwo yana a masaki zai iya ɗaukan wasu adadin kwanuka ba tare da ya lalace ba saboda shi in an rufe masaki da faifai duk wani zafi da wani gumi da ka iya sa abinci ya lalace ko shinkafa ka zuba a ciki ba za ta lalace ba saboda shi ƙwarya ne duk wani gumi da yake na tirli da abincin zai ɗaga shi zuwa sama tirarin zai yi sama to shi faifai zai zuƙe wannan tirarin zai rike a hannunsa daga ba za ka bude kaga shar ya zubo ciki ba ballantana ma ya ringa daga a'a tirarin na tashi faifai na zuƙe shi yana rikewa sannan kuma shi ƙwaryar kanta sauran tirarin da ke ciki kuma ita ma ƙwaryar tana zuƙe shi nan faifai na zuƙewa ƙwarya na zuƙewa har abincin ya daina tiriri sai ya zama saura ɗumin shi kaɗai kawai to sakamakon ana sassaka reserve na abinci sai ake ce mishi masaki aga akwai masaki akwai kwatanniya ban san kwatanniya yawa ya take ta mece ce da me ake yin ta da yambu ake yin ta ita ce wa ita ce irin ta masu sai da kunun zaki da lemu na da kafin yawaitar firiji ai kaga za a cika ta da ruwa sai a tsatsoma kwalaban abin nan a ciki sai ka ji kan wani lokaci ya yi sanyi na kai mara ali a gaban ɗaliban gaba ana ta ɓalle maka zani a kasuwa kaga bai hidiman nan sunansu ne ba ku sani ba sai mutum ya manta yanzu ai sai ka karaɗe kuma ku ba ku iya tambayan manya shi wannan da yake faɗin akushi kai ka taɓa ganin shi hoto ahiya ai akushi yawwa idan ka je kasuwar kurmi duka za a iya nuna maka su akwai wani bawan Allah da ya zo nan wajen malam namu ya zauna bayan ya zauna sannan ya tashi ya zauna gidan Alhaji Dogara inda yake a yanzu kafin ya tare gidan kafin ma ya sayi gidan kwata-kwata ya zauna a gidan
to shi tun daga can aka yi abinci shi a akushi yake zuba mai abinci a nan na san akushi shi na itace ne ba na ƙwarya ba ne to a nan na san akushi za a ɗoro wa ƴar shi abinci inda zai ci abinci ko da safe zai ci abinci shi sai an ɗoro mishi abincin shi daga can an kawo nan sun ci tare da mala a ga da nisa ko to nisan ma irin na da ba yanzu ba da gari ya tsuki to an gane suka sami a awani wato a wannan ƙorai an fahimta uwa suka sami ƙore kai wajen nake nema ne awani lil yahudi ƙore na yahudawa min nuhasin ƙore na wannan tagulla wa fakhar da kuma dai nau'i dai na kayan dai ƙarau da kuma kayan wato in an ce fakhar na wa yake da suna yambu ɗin da aka yi magana min nuhasin wa fakhar ko kuma ga ce na tagulla da kuma dai na alatu dangin kayan alatu kamar a ce na azurfa ko na silba ko na kaza irin wannan faƙala sallallahu alaihi wasallam igsiluha waɗubahu fiha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanki sai a rika yin girki a ciki sai aka wanki sai kaga su suna amfani da abin da aka hana su irin su alade da sauran sai da haka annabi ya ce a wanke sannan kuma dai in tayali ai ba musulmai bane su ko ba gaba sai annabi ya ce a wanke thumma tatabba al muslimuna baqayal aduwi sannan musulmai sai suka bibiyi sauran abokan gaba ila husunil katiba izuwa husunil katiba ganuwoyin husunil katiba wa bada'u bi hisnil qamusi suka fara ta hisnil qamusi tukunna fa hasaruhu suka zagaye hisnil qamusi suka tsare wurin 20 laila tsawon kwana 20 thumma fatahu Allah ala yadi Ali ibn Abi Talib Allah ya bada nasara a hannun sayyidina Ali dan Abi Talib wa minhu subita ko subiyat safiyatu bint Huyay bin Akhnam to anan ne a hisnul qamusi aka ribace na safiya yar Huyay dan Akhnam na safiya matar manzon Allah lokacin da aka ribato ta a matsayin baiwa an zo ana kaso na ganima da kuma kaso na bayi da a ka'ida ake yin an tashi yaki sai gashi ta shigo cikin kasan manzon Allah da ta shigo cikin kasan manzon Allah shikenan sai annabi ya ce to shi ba sadaka zai yi da ita ba yana son ta zai aure ta amma yantar da ita shi ne sadakinta an gane shi sa a sadaki akwai malaman da suke ganin cewa bai da iyaka hatta a mafi karancinsa cikin malaman musulunci ba akwai masu ganin sadaki ba shi da iyaka za ka iya ciro zobe na karfe ma ka ce ungwa sadakinki in dai ita ta yadda idan bazawara ce idan kuma budurwa ce in har iyayenta waliyinta ya yadda shikenan sadaki yayi to maliku shine yake da fahimta da tafiya akan sai dai dole an tsaya iya mafi karanci yana da mafi karanci shine rubu'u dinar wannan rubu'u dinar din shine wanda yake kama kusan wannan kamar dai ana dai dan karawa ne haka amma bai karasa wannan kuɗin abin da ban cika san shiga cikin sha'anin misali ba kana nan ka rike na bana kawai ka ji shekara sabo shekara na shiga in ba bibiya kake ba sai ka ji ya ƙaru ko ya ragu kaga sai ka zo ka faɗi kai kuma tsohon tsari yasa ban cika son in faɗa ba saboda gudun
ka faɗi saɓanin abin da yake a zamanance update. An gano wannan ko? Tunanin Safiya bintu Huyai ‘yar Akhdam, kuma sarar musulmuna li hisari hisnai alwaɗih wasalalin, sannan sai musulmai suka tafi don kewayewa da tsare hisnu guda biyu, ganuwoyi guda biyu, da hisnul waɗih da hisnul salalin, aka je don a tsare su suma. Falam yuqawimu ahluhuma, amma su mutan wajen ba su iya fitowa aka yi fito na fito da su da musulmi ba. Bal sallamu qalibina, sai dai su kawai dai bari sun sallama, sun miƙa wuya. Qalibina haƙina dima'ihi, wato suna masu neman a wato tsare jinnansu, kar a ce za a kashe musu mutane, don Allah a bari su ba za a yi haka ba. Wa an yakhruju min ardi khaybar bi zararihim, da kuma sharadi na biyu cewa sun yadda za su fita daga khaybar da su da zuri'a su fita su bar gurin. La yastahibu alwahidu minhum illa thawban wahidan, sannan babu wanda zai ɗau wani abu in ba tufafi guda ɗaya ba. Sun yadda za su yi haka, za su bar komai nasu, za su bar garin da su da zuri'arsu. Annabi ya tarwatsa su, ya ci ubansu, ya kore su. Haka aka samu lokacin sayyidina Umar, shi ma ya bi su ya karkashe su, mutanen banza, mutanen wani. Aka zo Hitler ya dinga kashe su, abin da ya rage a cikin su bai fi ɗan tsirani ba. Yaƙin duniya na ɗaya, Hitler haka ya dinga kashe su. Na so a ce ya ƙarar da Yahudawa daga lokaci, wallahi na so a ce ya ƙarar da su. To da ni a wannan duniya yana daga cikin abin da ba na ƙauna ko misƙala zarratin ba Yahudi. Ni ba Yahudi ba na ƙaunar sa, da ni na sani ba Yahudi bai ƙaunata. Da ni kuma a sharaɗina, a ƙa'idata, duk maƙiyina ina ƙinsa. Ni wannan shi ne ƙa'idata ne. Babu yadda za a yi ya kasance a ce na so wanda yake baya sona, ni ba na yi. To kuma Allah shi da kansa ya ce, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda. Duk duniya Yahudawa sun fi kowa tsananin kin mu'minai. A ni nan na tsaya gargara ta malam, nan na tsaya. Za ka ji Allah ya ce, in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Kuma aka ja ku ne, wa man yatawallahum minkum. Ko gane ba, duk wanda ya so su to za Allah ya ce to jagani. Kuma ba ruwa na da su ma, ban wani ƙaunar bai hude, ba na wani sansa. Ai ba cikin turawa suke ba, ƙabila ce ne zaman kanta gafarta ma. Sifar su? A'a. Ai ba su, in suka shiga cikin turawa sajewa suke, in suka shigo cikin larabawa sajewa suke. Za su yi turanci sai dai a pronunciation ne za ka gane wannan fari ne, bata amma ba bature ba. A'a. Yanayin gashi Yahudawa ba wai a tsarin su, gashin su akwai masu baki, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Fararen da gashin su bai kai na sauran turawa baki ba su ne kamar fararen Germany da kuma fararen Rasha da kuma fararen Australia. Wa'innan dukkaninsu za ka samu na fararen Germany. Ai na faɗe su ko? Shi ne Jamus ai. Fararen Germany su ma gashin su bai cika baki kiran ba. Tare da su gashin su bai cika baki kiran ba. Zai mu duk muna tantance su saboda can baya an ɗan kallaci kwallo ko ba haka. Shi ne da yi. To ba gashi ta yi amfani ba yanzu, ba gashi ana bayani filla. Ai gashi yanzu ana bayani filla.
da na tsaya sufanci wannan bayanin zai fito a gani ba ga shi ya fita ba. Na'am. Bau haka ban sani ba, amma dai ba a yanke hukunci da kalar fata ka gane ba Yahudi. Abu ɗaya ne za ka iya gane ba Yahudi a duniya in yayi yarensa ko in yi rubutunsa, iyakacin magana kenan. In ka same shi cikin larabawa yana larabci ba za ka iya ganewa ba. A ƙwarai kuwa shi ya shiga cikin larabawa da sifa da komai sajewa yake da su, ba za ka iya tsane shi. Mana a gani in suka shiga cikin turawa haka saboda ƙananan kaya za su sa, in suka shigo cikin larabawa in suka sa dogayen kaya irin na larabawa ba za ka iya ganewa ba. Kamar a gonar ka ne ka shuka masara sai ya kasance ka shuka jan masara sai baka sani ba ashe akwai fara guda ɗaya. Dala sai ta fito sai ta yi yabanya, za ka iya tantance tushen fara ba sai ta yi goyon ba. To haka in suka shiga suka yi shuru ko suka yi yaren waɗannan ba za ka iya tantance ba Yahude ba, sai in ka ji in ka natse da yadda su masu yaren suke pronouncing ɗin yarensu, kuma ka ji su waɗannan yadda suke rasu, a daga nan za ka tantance waɗannan fake wannan yaren. Ila an gane me nake nufi yawwa, amma dai ni dai ban san Yahudawa. Na'am. A tsaya dai na farko in ka kasa annabawan Allah gida hudu, Yahudawa sun ɗau kashi uku. Sai man shi Allah ya fi ka sanin da akwai annabawan cikin su, amma ya ce li'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud, mun ma tsine musu ma'azab su Yahudawa. Ya kuma ce musu wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, za su cancanci fushi kan fushi, mummuna kuma tarihi. Wanda suka ringa yanka annabawa dai aka da wannan annabi Zakariya su suka kashe shi, annabi Yahaya su suka yanka shi suka gutsara kan. Ana karanta ma ba mutanen kirki bane, amma kuma annabawa da yawa su ne wannan shi ne magana. Duk wannan abin da zaka faɗa kai kila kana ma sauran annabawan ciki alkunya ko Allah ya ce in ka so su kana cikin su ma kat annabawan ya za ka haɗa su da su abu ma za su haɗu ba tare suke da su ba, asali ma ai kaga ba su imanin da su ba ko wa qila lahum amin bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allah. Gaya musu ya manzo Allah, to me yasa kuke kashe annabawan Allah in har kun ce ku abin da ke hannunku na littattafan annabawan ya ishe ku banda alqur'ani? To me yasa a baya kuka dinga kashe su? Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Allah ce kaga wa'annan da suka kafircewa ayoyin Allah suka dinga kashe annabawan Allah ba bisa haƙƙi ba, suka rinka kashe malamai masu masu wa'azi, wannan kai musu bishara da azaba da girma da Yahudawa yake ba na son su. An fahimta? To, saboda haka anan ya sami aka ribaci Nana Safiya bintu Huyayy. Yanzu shi wannan Huyayy din baban Nana Safiya matar manzo Allah, jikan Annabi Haruna ne, amma kuma yana wuta tuntuni shi. Tuntuni ya tsufa a wuta saboda ya cutar da ma'aikin Allah, ya zalunci musulunci. Ina ruwan Allah? A'a. Da kaji kakanninsa Huyayy ibn Akhdab ibn Wani zaka ce ibn Haruna, kuma yana wuta. To an fahimci wannan? To saboda haka thumma sara almuslimuna li yasari
حصن الوضيح والسلالم فلم يقاوم أهلها بل سلموا طالبين حقن دمائهم وأن يخرجوا من أرض خيبر بذراريهم لا يصطحب الواحد منهم إلا ثوبا واحدا على ظهره كوي كايا دي متن زي دوكا أبايانسا فأجابهم رسول الله إلى ذلك سيما زن الله يا أمسى مسو أزوا أي حكمت وغنم المسلمون من هذين الحسنين سيزم مسلمي sun sami ganima a wa'innan ganoyin guda biyu a wa'innan unguwannin guda biyu duk zaka iya fassara shi da haka mi'ata dir'in sai da suka samu riguna kwaya 100 wa arba'u mi'ati sayfin da takubba 400 wa alfu ramhin da mashi 1000 wa 500 qausin arabiya da baka ta larabawa kwaya 500 an gane wa wajadu sahfan min at-taurati suka kuma samu wa'insu takaddu wasu shafuka na at-taura sallamuha li talibiha suka miƙawa wa'inda suke koyanta ma'ana wa'inda suke koyanta aka miƙa musu wa qad amara sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah sallallahu yayi umarni bi qatl kinanata bin rabi ibn abil huqaiqi yayi umarni da aje a kashe kinana ibn rabi ibn abil huqaiq li'annahu ankara huliya huyay bin akhdam domin shi ya wato ainihin yi musu kayan alatu na huyay bin akhdam wa qad athara alaiha almuslimuna wanda kuma musulmai sun riga sun same su a hannun shi ɗauka ne musulmai kuma sun samu fawajadu fiha asawira sai suka samu a cikin kayan akwai awarwaro wa damalij da munduwoyi an san munduwa na'am an san munduwa wanda shi murtikeke ne zaka gan shi haka kwandagege yayi haka shi bai haɗe haka ba yayi haka to nan gurin an yi kundume man kai nan ma an yi kundume man kai in za a sa shi in a hannu ne haka za a yi sibil in ya shiga sai ya ci gaba da yawo a hannu akwai kuma na kafa wannan shi ake cewa munduwa to da ire-irensu na shi Huyayy bin Akhdab wa khalakhila da kuma wato khalakil sarƙoƙi wa qurba shi ma nau'i ne na ratayawa a wuya wa khawatima da zobuka khawatimuz zahabi zobuka na zinari wa uqudul jawarihi da kuma uqud shi ma nau'i ne na sarƙa wato na jauhari wa zumurrudi da na zumurrudi wa gairi zalika da wani haka duk an samu da aka samu shi kuma ya wannan sai annabi ya ce to aje a kashe shi haza Allah ya ce to wannan ke wallazina shahadu min almuslimina wadanda kuma suka yi shahada daga musulmai bi khaybar a khaybar 15 rajulan an samu mutum 15 wa qutila min alyahudi 93 rajulan an kashe mutum 93 kuma daga Yahudawa dan ma sun iya yaki ne da sun gane ba su da wayo wa fi hadhihi al-ghazwati to a wannan yaki ahadat ihda nisa'il yahudi qura'a shatin masmumatin li rasulillah to a wannan yaki ne wata mace daga cikin matan Yahudawa ta kawo wa manzon Allah karfata da aka soyo masmumatin dauke da guba li rasulillah ta ba manzon Allah ta taho kamar da gaske kaji fa irin abin da suke yi ana gaya ma ka san sono suke target na kashe manzon Allah ka san sono suke attempting na kashe manzon Allah yana da yawa malam ba na son Yahudawa ne ta kawo a kwano a rasulullahi dan dabaran mu ne na tsofaffi ce bari in kawo hadiya a dan samu na taba gubar da ta saka a ciki ta yi muni
akwai sahabi guda ɗaya ana ce da shi sayyidina Bishir, ya ɗauki yanka ɗaya ya ci take ya mutu. Manzon Allah ya ɗauki yanka ɗaya, lokacin da zai kai baki sai naman yi magana, ya Rasulullahi karkace ni fa inni masmum, akwai sammu a jikina, akwai guba a jikina, akwai poison. Duk da haka manzon Allah sai ya ci. An ce lokacin annabi ya ci ya haɗiye take yanayin manzon Allah ya canza, haƙoran gaba da suka gatsi naman su kansu sai da suka yi wani ja saboda ƙarfin dafin da ta zuba, sai da bala'i. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dafin bai zama ajalin shi a lokacin ba, amma ko ka san sai da ya bi shi har larurar ajali, yana cewa ina fa jin motsin sammun nan na Khaibar yana taso mu. Da wannan ake cewa hatta shi kankin kansa ma'aiki uban tafiya, shi kankin kansa shi ma shahada yayi wajen wafatinsa, domin in dai wancan gubar ta taso shi to kaga kashe shi shahada shi ne. An gane wannan? Saboda haka ta sako mishi. An ji? To fa akhadha minha mudghatan, sai annabi ya dauki wata tsoka, summa lafadhaha haythu ulima annaha masmuma, sannan wato ya yi magana da ita ta yadda aka sanar da shi cewa fa lallai wannan naman fa akwai wato guba a ciki, ko kuma ka ce sannan ya ɗauka ya yi magana da ita bayan an sanar da shi kuma ya ɗauka ya saka a baki. Wa akala minha Bishr bin al-Bara'i, sayyidina Bishr ibn al-Bara'i ya ɗauki wani abu daga wannan nama shi ma ya ci, famata li waqtihi, ya mutu take. Wahtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi sai aka yi mishi ƙaho, waji'a lahu bitamrati allati fu'ilat hadhihi al-fi'la, aka kuma kawo mishi dabino wanda aka yi wannan aikin a jiki. Fasa'alaha an bil mar'ati ne ko? Waji'a lahu bil mar'ati, aka kawo ne wannan mata allati fa'alat hadhihi al-fi'lata, wadda ta aikata wannan aiki. Fasa'alaha, ya tambaye ta an sababi zalika, dan Allah ke ku me yasa kika yi haka? Fa ajabat, sai ta faɗa ta ce qultu, ta ce na ce in kana nabiyyan lan yadurruhu, in di kai annabi ne da gaske wannan gubar ba za ta cutar da kai. Wa in kana kadiban, in ku ba annabi bane kawai neman abinci ya fito, arahana Allahu minhu, Allah zai hutar da mu daga shi. Ayi ta ƙare. Fa'afa anha, shi a kansa sai ya mata afuwa. To amma akwai ruwayar da ta ce annabi sai ya miƙa ta ga ɗan uwan Bishir, ya ce to ku ɗauki kisasin ɗan uwanku a kanta, sai aka kashe. An gane? Saboda ai a taura ma annan nafsa bin nafsi, haka Allah ya faɗa. Wa katabna alaihim fiha, mun rubuta wa Yahudawa cikin at-taura annan nafsa bin nafsi, duk wanda yayi kisa a kashe shi. Tun da Yahudiya ce ta yi, da ta yi imani da attaura, to yanzu za a kamo ta a kawo ta, sai a yi mata hukunci da abin da hatta a attaura haka yake, sai aka yi mata. An fahimta? Wannan shine ƙarshen yakin Khaibar. Za mu tsaya a nan ko? Subhana rabbika rabbil izzati